Yarka ce daman gata nan na kama ita. Kowa iyayensa suna zaune lafiya kalau na duk inda suka haɗu sai faɗa. Amma dan Allah. Tashi ki bi shi ke. Ka san akan yarinyar ni ma ina da haƙƙi. Hakkinku da ke da yarki na riga na siya na kuma biya. Yau tsawon shekara 18 ko 20 na riga na yi wa yarinyar na alƙawarin wani wanda zai aure ta. Ya kamata a ce na haɗa ka da yarinyar ta. Dan za a zo irin wannan harka ta aure a rika zuwa da shiga ta kamala. Mahaifiyarta ce ta kore. Ina shan gubar su a rayuwa. Da gidan da mai gidan sun san wane ne. Idan gurin mai gidan ka zo sai ka je waje ka jira shi. In kuma gidan ka zo sai ka zauna ka ci. Cai wai gidan ubana. Karanta sha ma ni ba nan igan na ba ya kyale. Shi abun kunya ba ni ba. Ba abin da isa ban je ɗauko ta ba saboda ban sani ba ko ta gaji bashin da gogo take bi na. Wallahi tallahi an ji kunya. Ni fa na gaya maka ba zan sake haihuwa a gidanka. Biran da ya fahimci Musa yana zuwan mai gida. Akwai matsala. To yau baban naki har guda nawa ne? Shigo mana. Ko ina? Na ce miki ta shigo ina. Ka bi nan ka dau hanya. Aiki haka. Wannan wace irin tambaya ce? Amma baba fa da dukkan alamu tana fita ba tare da ka sani ba. Ai da karo da kwai da dutse ana karo. A wannan jikon da aka yi karan sai kwan ya fasa dutsen. Da kake maganar wai zaka auri matata. Yata a bar mun kayata ba na so. Da baba da mama ta Nasarawa sun zo. To ka san daman ai da auren da aka yi shi da cece kuci. Dole ne za a yi biya mai su. Ni da kai wallahi tallahi sai ka biya ni abin da na kashe tsaf. Aiki banza aikin mu. Kage nake. Aisha ce ta fata bambanta ba. To bar min gida kar kuma ki shiga min gida. Matan nan ba ta son ka. Ba ta damu da kai ba. Amma me yasa ka bar yar taka a wajenta? Baka je ka karbi yarka ba. Kai baba ta je. Kun arziki dai wallahi bai gaji kare ba. Kawai ka sai da wannan gida ka bani kuɗi na. To kullun jaka zaka dinga kawowa. Ka sake ta a take yanzu. Ka san darajar ya. Sai da uba. Lafiya me faru? Dinnan gogo ta rasu. Ikon Allah to ai sai ki koma Allah ji kanta. Nan ma so kike a kore mu wancan kin sa an kore mu. Dan ya gaya min jin da bidimin da ya faru.